ki saka ni na zuba da hawaye ba. So halitta a zuciyar abi ya same shi, da ya sanya ni nishaɗi yanzu kun haushi. A dalilin mai sona wacce na yi alwashi, za mu zauna da ita har ƙarshen numfashi. Da ni na zata zaki min gata, ashe ba hakan ne ba, ba hakan ne ba. Kin zo da batun so da ƙauna na karbe ki, na saki zuciya ta ciki ne miki masauki. Na soki zallar so wanda ciki ba sirki, har ma waɗansu suke ita ta mamaki. Saboda kishi ko koda ban so na ga yara boki, dan ban da burin da zarce na aurenki. Ni miji ke mata matsayin ma'aurata, haka ne ƙudiri gashi ban san ba. Alkawar da muka yi kika karya shi, bayan alhalin kin ce mun gani ba a fashi. Na yi zaton a soyayya a zaki min matashi, yau gashi zuciya ta ce kin ta kammashi. Ya tsinka min jijiyata, ya barka min hantata, na kamu da ciwon so ban samu magani ba. Zafi ya kai zafi da ido ba a kuka, jina nake a yau tamkar mai hauka. Ruhi jiki da jini duka an narka, kuma gara daɗe da azaba kika saka. Amma zan yi haƙuri kaddara in ɗauka, zuciya ta kin gurgunta, zan je in jinyarta. Magani zan je nema, na san ba zan ki samu. Inda so da amana alkawari zai zauna, Yahaya M. Umar maganar ga ku auna.